Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na fagen siyasa da muke sharhi akan al'amuran da suka shafi siyasa da mulki a Najeriya. Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila ya yi wasu kalamai da nake ganin ya kamata a ce da ni da masu kallon wannan tasha mun sharhi daidai lokacin da ake ganin bukata ta yi kamari ga 'yan siyasa. Duk kuwa da kwarfiya da dama da ake ganin an yi wasu daga cikin waɗanda ke shirin kome zuwa majalisun dokoki na jihohi na tarayya da kuma sanatoci. Amma gabanin nan bari mu kalli zaɓukan fitar da gwani da aka gudanar a jam'iyyar ADC na shugabancin Najeriya, inda Ali Atiku Abubakar wazirin Adamawa da Rotimi Ameci da kuma Muhammad Hayatuddin ke karawa domin samun zakakurin da zai tunkari Bola Ahmed Tinubu a zaben shekara ta 2027. Kusan dai za a iya cewa wannan zaɓe na fitar da gwani na jam'iyyar ADC shi ma yana cike da ƙalubale, duba da yadda dukkanin 'yan takarar ke jan kunne akan cewa a yi adalci kuma a zaɓi ɗan takarar da ya cancanta. Kusan za a iya cewa bambancin zaɓen jam'iyyar APC da na ADC idan ma akwai ɗan kaɗan ne. Ban sani ba, yawancin ku na san sun kalli yadda aka gudanar da zaɓukan a mazaɓansu ko kuma sun kalla a social media yadda waɗannan 'yan takara suka je aka ƙidaya su. Ƙidayen da ake ganin tamkar ya yi kama da na jam'iyyar APC da ake zargin an yi zuku ko kuma zuki ta malle. Yanzu kuma ku taho mu kalli kalaman Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila da yake nuna ƙaddara, komawa ga Allah, tawaru'u gabanin zaben shekara ta 2027. Kawu Sumaila ya wasu kalamai masu matukar muhimmanci da yake cewa a da ya tsaya takara ba shi da komai, ba shi da kowa, ba kuma ya jam'iyya mai mulki, amma ya kayar da tsohon gwamna wanda kuma ya shekara 16 a waccan kujera ta majalisar dattawa. Cikin wannan kalamai na Kawu Sumaila akwai darasi da ya kamata ni da ku mu haɗu mu faɗi wanda darasi ne Kawu Sumaila ke son idawa, ko kuma wanne darasi ne shi Kawu Sumaila ya kamata a tuhume shi akan kalamansa gabanin zaben shekara 2027, la'akari da yadda aka shato layi a zaben shekara 2023. Mu je zuwa. Duk ayyukan nan da nake ce maka mun yi da nasarorin da nake cewa mun samu, ban taɓa wallahi kallon su ne sanadi na nasarata ba. Gobe ban taɓa kallon su za su iya bani samu ko rashi ba, domin Allah subhanahu wata'ala ya rufe wannan maganar sama da shekara 1400. Ya kalli fiyayyen halitta, zaɓaɓɓe a cikin halitta, ya gaya masa cewa ya Rasulullah, da za ka ciyar da mutanen duniya gaba ɗaya, in an ce ciyarwa ta haɗa tufasarwa da inda za su zauna su zama comfortable don ka daidaita zukatansu, to ba za ka iya daidaita zukatansu ba ka ji ko su ji suna son ka, amma Allah shi ne yake haɗa zukatansu ga baki ɗaya ya cusa musu ƙaunarka ya ba su. Saboda haka in an ce a yi sulhu duk aka yi wayannan maganganun, don haka wayannan duk abubuwa da muka yi wallahi ni ba wai su ne sanadi na samun nasarar mu ba. Samun nasarar mu a hannun Allah take, kuma duk mutanen da za mu tara, duk ɗaurin gindin da za mu yi tare da shi, shugaban ƙasa yana goyon bayan mu, gwamnan Kano yana goyon bayan mu, yan majalisa guda 7 daga zon ɗina duk tare muke da suna tarayya. Hakan ba zan iya cewa ba wanda muke, kowa muna tare da shi. Jam'iyyar mu ita ce take gwamnati a Kano da kowa, billahi lazi samu nasarar mu ba a hannunsa take ba, a hannun Allah take. Domin wanda na karba a hannunsa shi ma yana da shugaban ƙasa, yana da gwamna, yana da ciyamomi, yana da 'yan majalisa, ya daɗe, tsohon gwamna ne, tsohon kaza ne, amma Allah ya sa na taso ba ziki ba zikakau, Allah ya bani. Saboda haka Allah da ya karba a hannunsa ya bani lokacin da bani da komai, wallahi bana kallon wannan taron namu. Saboda haka duk wanda zan yi hudda da shi ya kamata mu sani zan yi hudda da shi ne akan shi sababi ne, kowaye zan yi hudda da shi akan shi sababi ne, amma samu da rashi ba nasa bane, a hannun Allah yake. Allah kuma baya miƙawa kai tsaye ta sababi. Saboda haka da mutanen, da aikin, da gwamnatin, da kowa dukkaninsu sababi ne, amma gaba ɗaya a hannun Allah suke. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya sa sabubban da muka yi na yakin neman zaɓe, na ƙoƙarin mu gama lafiya, na ba za mu ci mutuncin wani mutum ba, ba za mu zubar da jini ba, za mu haɗa kan mutane, za mu yi sulhu, za mu roƙa, za mu ba da haƙuri,
dukkanin waɗannan abubuwan Allah ya sani sabubba ne na mu samu, amma Allah ba su ne za su yi ba. A ƙarshe, tunda ka ce na zo ƙarshe, da farko kafin mu fara Allah muka miƙawa al'amarinmu a istiharar nan da muka yi bayan mun shawara ko kafin mun shawara. Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlikal azim. Allahumma anta ta'lamu wa la a'lamu, anta ulumul gaibi, kai ka sani mu ba mu sani ba, wa aqdiru wa la aqdiru. Allah in ka san wannan aikin namu ko abin da zamu yi alkhairi ne gare mu da duniya da mutanen mu gabaki daya a wannan duniya da lahirar mu, Allah ka tabbatar mana da shi. In ba alkhairi bane Allah canza mana da wani abu wanda yafi wannan alkhairi, kuma ka ba mu nutsuwa da kwanciyar hankalin da zamu karɓi hukuncinka. Saboda haka kowa yake bin mu ya sani yana bin mu ne da wanda muka dogara ga Allah, muka mika al'amuran mu ga Allah. Shi sababi ne, ba abun ba a hannun sa yake ba, abun ba a hannun. Allah ya fi sanin abin da zai zame mana alkhairi.